Ita yasa muke koran kajin mu. Wallahi ta yanka ta. To wai ma ina zuwa. Ka san fa a ƙauyen nan in kaga an yanka kaza. To rahin lafiya ce ko biki ko suna ko kuma an yi kaciya. Duk babu daga ba ciki. ko daya ba ai komai ba. Ha kawai aka Haka kawai yanka kazar. Yo. Ita Ke dan dakata mana. Wai ke ko ABCD ma baki iya ba har kike wani zakewa? Kaga malam dakata kawata zaka gaya wa ka ga irin shigar da take yi ba kawata ta fi karfin ka don haka ka ja tsimmo karan kafa ka tafi. Allah ko kamanya ni in ja tsomo karan kafa na in yi gaba. Ka tafi kawata ba ta aka bace. Da Allah karki min haka. Za ki rusa mana alaƙar mu ne da ita. Abu ki manta da kin gane ko ki manta da ita. Haka fa nake fama da ni. Wai kai mai yasa baka ji ni ne sai kai ga gidan nan ne? Tare na uwa ku da ita? Don sai kai ga. Ba wajen ante za ni in ci abinci ba kullun anan nake ci ba. Guda. Kaza guda ɗaya ta yanka saboda yar mahaukaciya ce. Garawa. Yaya. Wannan yarinyar mana. Ɗan gidan aron nan. So kuwa da ƙiƙiya dodaddiya ta kama kazan babanta ta lafka mata wuka. Ta san fa ƙauyen nan ba fa a cin kaza. Idan ka ci ƙara kula ni sai na haɗa ka da ɗan sanda ya kama ka. Sanda me zaki da sanda? Ina zaki dogara ki tafi. Kai! Ta miki lemon ki min bebe. Ni ne bebe. Dalla ba baby aka ce maka ba baby. Oh, baby. Me baby? Oh, madoyi ko? Kai! Gaskiya na ji daɗi. Kin ga da bata nan raina ya ɓaci saboda ba na ganin alawar dutiyata ba. Wani bil adama da yake garin nan ya tattare kajin sai mai da su a kurki dan annoba ta zo. Annoba ta zo. Dalla malama dakata. Ke ba ga mutane bane zaki shiga ki barka tsaye. Subhanallahi ku kuma su waye bayin Allah? Dakata. Ka shedi muka zo mi miki.